Kamar yadda kuke gani, wannan sunayen mutane ne da suke samun kuɗi a wannan website a kowace awa. Assalamu alaikum wa rahmatullah, masu kallon mu barkanmu da sake saduwa da ku a wannan sabon videos namu mai albarka. Insha Allah a yau darasin muku da website na musamman wanda kowa zai yi amfani da shi ya samu kuɗi a ko ina yake a faɗin duniya a kyauta ba tare da an nemi ka zuba wasu kuɗin ka ko kai kasuwanci. Wannan website ne da babu irin su a faɗin duniya wanda suke saurin biyan ka kuɗin ka, kuma hanyoyin da ake biyan ka suna nan available. Idan kana son ka shiga wannan tsari dole ne ka bi dukkan matakan wanda idan baka kalli wannan bidiyon daga farkon shi har ƙarshen shi ba to na tausaya maka, saboda baka cikin wannan tsarin ba za ka samu wa'annan kuɗin ba, baka san yadda ake yi a cikin ƙa'idodin gaba. Don haka dan uwa kada ka bari kai hasarar wa'annan maƙudan kuɗi saboda rashin kallon wannan videos na minti 10 kacal. Don haka ka daure ka kalli wannan videos daga farko har ƙarshe. Wannan garaɓasa ce, kada ka bari ta wuce ka. Compound ana samun kuɗi a wannan website idan har ka cike ƙa'idodin. Kafin mu ci gaba, muna muku barka da zuwa Khaidar TV wadda take kawo muku videos na musamman wanda ku shafi computer technologies, waya Android, social media da dai sauransu. Kafin ka wuce ka tabbatar da ka subscribe wannan channel mai albarka, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon videos. Kuma idan wannan videos ya birge ku, ku mana like, ku mana share ga sauran uwa, saboda yawan like din ku yana ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen muku bincike. Ga mai tambaya ko neman ƙarin bayani ku ba da shawara, kada mun ce ya aje comment ɗin shi. Anan za su baka zaɓi kala-kala wanda za ka bi ka cire kuɗinka. Za ka iya cire kuɗinka ta PayPal, Fail, ATM da dai sauransu, amma ya danganta daga zaɓin da kai da account ɗin da kake so. Amma ina mai baka shawara da ka yi amfani da PayPal, saboda ta PayPal ne za ka cire kuɗinka da sun kai $5 ba kamar sauran ba da sai sun kai 10 ko $20. Ko da ba PayPal ba yi a ƙasar ku, saboda akwai ƙasashen da PayPal ba yi, kada ka damu, za ka yi amfani da ATM ɗinka ka cire kuɗin ka je kashe abinka ba tare da ɓata lokaci. Kafin mu ci gaba, bari in nuna muku yadda ake samun kuɗi a wannan website. Kamar yadda kuke gani, wannan sunayen mutane ne da suke samun kuɗi a wannan website a kowace awa. Wayannan mutane da suka fito daga ƙasa daban-daban, don haka kowace ƙasa kake a faɗin duniya za ka iya shiga wannan tsari. Dan uwa kar ka bari a baka labari, tabbas ana samun kuɗi da wannan website. Bari in nuna muku yadda za ku bi ku shiga wannan tsarin dalla-dalla. Kafin ka shiga website in za ka je Google ka yi searching abin da ka san yana trending, wanda mutane suke cikin ra'ayin shi, ko wani labari haka ko wani abin da ya faru. Uwa kada ka damu, ko da baka da website, wannan website din ba su da buƙatar wani social media account ko YouTube channel wanda zaka introduce wani video zaka samu wannan kuɗin, ko da baka da waɗannan. Kai dai baba ka shiga Google ka yi searching in abin da ka san mutane suna cikin yayin shi, suna kallon shi, maybe wani labari da ya faru ko kuma wani film haka. Misali bari mu yi searching din interesting fact about water. Kamar yadda kuke gani, mu zo mu samu ire-iren bidiyoyin da muka san mutane suna yawan ra'ayinsu, kamar goal, sport da dai sauran bidiyoyi. Kai dai ka yi tunani ka samu bidiyo wanda ka san mutane da sun zauna sun san shi suna, kuma ka yi kokari ka samu bidiyo inda millions of people suka san shi. Ka zaɓi bidiyon da ya kasance duk inda group ɗin mutane suka haɗu to suna kallon shi ko suna labari a kan shi. Za ka iya zaɓi ko da na wani labari ne wanda ya faru ga BBC ko wani abu, ko kuma wani star na acting film, ko da mawaƙi ne, ko kuma kawai da ka zaɓi abin da kake tunanin mutane da yawa suna kallon shi. Da zarar ka samu bidiyo inda kake ta a kalla, za ka je ka yi danne shi, sai ka yi copy ɗin link in wannan videos, saboda copy and paste ne za ka yi. Ta wannan hanya ne za a baka wayannan kuɗi ɗinka. Shi yasa na ce ma ka zaɓi videos ɗin da ka san ana followers. Wannan shine ƙarshen mataki na farko. Mataki na biyu, za ka zo Chrome browser ɗinka ka yi searching da exe.io. za ka yi amfani da wayanka, za ka yi amfani da iPad ɗinka, sannan za ka yi amfani da kwamfuta ɗinka. Ni kuma na yi amfani da kwamfuta wajen kawo muku wannan bidiyo saboda shi ya fi sauƙi zai muku bayani dalla-dalla. A wannan website ɗin ne za ka samu kuɗi ta hanyar, a nan za ka yi shooting, share and air money, ma'ana za ka yi kwafi
kai shooting na wannan bidiyo kai post din shi ka tura ma 'yan uwa da abokan arziki, da zaran wani ya yi kilikin ko ya yi following za a biya ka kuɗinka ba tare da bata lokaci ba. A wannan website ba a da buƙatar ka je kai sign in na wani website ko wani abu, sannan ba a da buƙatar ka kashe ko sisin kwabo ko ka ba wa wani kuɗinka ko kuma a ce sai ka sai wani abu. Kai da ɗan uwa da zaran ka tura link ɗinka wani ya kilikin za a biya ka kuɗinka. Kuma wannan website yana da sauƙin jawo hankalin mutum ya yi biyun ko ya kilikin. Kamar yadda kuke gani, abinda kawai ake so gare ka cika wayannan matakai guda uku. Na farko kai creating account, zan nuna muku yadda ake creating for free. Na biyu kai share in, zan nuna muku yadda ake shooting na bidiyo dalla-dalla. Na uku air money, zan nuna muku yadda zaka shiga. Dalilin da yasa muke amfani da wannan website shi yake da higher rates na biyan kuɗi wanda ake biyan mutane nan take, kuma shine yafi kowa biyan kuɗi masu yawa wanda zaka samu kuɗi. Anan za su baka details, za su turo maka detail ɗinka na bayanan wanda ya referral ɗinka da wanda ya kilikin da wanda ya biwa da kuɗin da zaka samu. Idan kana so ka yi shi za ka iya shi din wannan website din ga 'yan uwa da abokan arziki da ma masu samu kuɗi online. Za ka iya shi din ta referral, wannan ita ma hanya ce da ake samun kuɗi 50% ga dukkan wanda yake likin, ga duk abin da ya samu za a baka 50% na abin da ya samu. Don haka wannan website za ka samu kuɗi sosai, za ka iya samun $200 $150 cikin minti ɗaya ba tare da ka daga hannunka. Yanzu za ka zo ka yi kilikin na register, za ka yi create an account. Idan ka zo sai ka sa username ɗinka, ka samu username wanda kake so, sai ka sa email address ɗinka, sannan ka zo ka sa passport ɗinka, sannan ka zo ka sa confirming kai confirmation, sannan ka sa term and condition, ma'ana ka yadda ka amince da dokokinsu saboda tsaro. Sannan za ka zo ka clicking ɗin wannan grade da aka buɗe register. Wannan shikenan ka register a exe.io. Kana ƙara register zai kawo maka wannan fuska, yana kawo maka wannan fuska. Wannan ita ce dashboard ɗin account ɗinka da ka buɗe. Kamar yadda kuke gani ta wannan dashboard ne zaka ga viewers ɗinka, kudaden da ka samu iya money kenan, referrals wata mutanen da ka gayyata, da average CVF ɗinka. Idan aka ce average CVF ana nufin wajen da zaka dibi hawa kuɗinka idan sun karu ko idan sun ragu, ya danganta daga kasar da aka yi kilikin din link ɗin da ka saki. Idan aka yi kilikin din link ɗinka daga karaman ƙasa to zaka samu kuɗi da yawa. Idan aka yi kilikin din link ɗinka daga developing country irin manyan ƙasashe America ko to kuɗinka za su ragu. Ya danganta daga inda aka yi kilikin din link ɗinka da kai shu'in, to ya danganta wannan ta wannan average CPF nan na zaka ga an yi click ɗinka daga wata ƙasa ko daga wace ƙasa ce za a yi ma alaitin, za a nuna maka. Idan wannan bidiyo namu ya birge ka, ka ji daɗin shi, kada ka manta ka yi mana subscribing, ka danna alamar ƙararrawa domin sanar maka da zarar mun ɗora sabon bidiyo. exe.io tabbas website ne na musamman, shi yasa suke yin abubuwan su na tsare, shi yasa suka yi abarar CVF suna nuna ma daga inda aka click ɗinka daga komi da komi, kuma shi yasa ake biyan ka kuɗinka in time ba tare da kasha wata wahala ba. Saboda mutumin da zai kilikin ba zai saka ko sisin kwabo nashi ba, kai ma da kai shooting na link ba za ka sake ko sisin kwabo naka ba. Tabbas exe.io yana ba da kuɗi sosai kuma cikin sauƙi. Kana son ka cire kuɗinka cikin sauƙi da sun kai $3 za ka saka account ɗinka wanda kake so a turo maka kuɗi, amma mu bari mu yi amfani da account ɗin PayPal kamar yadda muka faɗa muku a baya. Za mu yi amfani da PayPal, za ka sa detail ɗinka, misali email ɗinka na PayPal, a turo maka kuɗinka ka cire abinka ka kashe ko ka saya wani abu. Kana saka account ɗinka na PayPal, za ka je can ka ɗauko wancan link na Google wanda na giga maka, wanda za ka yi show in ko in ce create link, wanda za ka create ɗin link da shi. Ka tabbatar da ka samu abin da ka san mutane suna son shi, yana trending. Shi yasa a baya na baka shawarar cewa ka samu abin da ka san mutane, miliyoyin mutane sun san da shi kuma suna kallon shi. Da zarar ka kofohi sai ka zo kai shooting, sai ka zo kai create ga hanan, sai ka creating din, shikenan kai creating din link, sai ka yi kofi din shi ga wajen da aka rubuta kofi nan, to kana yin kofi din shi a nan ne za ka yi share din shi, kana yin share da zarar wani ya kilikin za a biya ka kuɗinka da duk kilikin din da mutum ya yi, ta nan ne za ka samu kuɗaɗen da na gaya maka za ka samu. Yanzu kawai abin da kake bukata mutane su yi kilikin su yi followers, to zan nuna maka hanyoyi guda biyu waɗanda za ka samu followers
da viewers insha Allah. Ko da baka da followers a social media accounts ɗinka, ko da kai sabo ne, ko da kai baka iya computer sosai ba, to zan nuna maka yadda zaka sami. Haka ka yi searching din hacklis.com. Hacklis.com wani website ne da za su baka dama ka tallata dullin din da kake so a kowace rana a kyauta. Zaka zo ka saka email ɗinka, ka saka username ɗinka, kai creating din passport a wannan website. Kana creating, za su baka dama ka yi share din link din da kake so mutane su maka viewers. Kana yin share, thousands of people za su yi maka viewers a kowace rana. A kowace awa za ka samu 2000 people da za su yi link din, za su bi link ɗinka ko su yi follower. Sai hanya ta biyu, sai dai wannan hanya ba kyauta bane, sai dai za su baka dama ka yi register a kyauta. Wannan shine website ɗin da ake kira shortcut.com. Shortcut.com wani website ne da aka buɗa domin tallata links ga masu buƙatar followers ko viewers na Instagram, Twitter da kuma YouTube da dai sauransu. To a nan ma za ka iya tallata link ɗinka exe.io. Wannan website yana da sauƙi sosai wajen biyan kuɗi. Misali, wannan wani mutum ne da ya biya $10 ya samu 5,000 followers a cikin minti ɗaya kacal. To da wannan website dai za ka samu followers sosai kuma cikin sauƙi da lower price. Ya danganta daga yanda ka yi payment ɗinka a wannan website dai. Za ka iya samu amfani da $10 ko 5 ba tare da ka sha wahala ba, ka samu followers millions. Don haka ta wannan website ne za ka samu referrals gudan masu yawa da kuma followers da viewers. Za ka iya samun $50, $100,000 da wannan website. Za ka samu mutane sosai. Ya danganta daga yadda ka biya kuɗinka, yadda ka yi payment ɗinka. Maybe in ka bada 10,000 ga da iyakar kuɗin da za ka samu. A wannan website dai za ka samu millions of followers, mutane miliyoyi waɗanda za su bi ka, za su yi lakin ɗinka, ko da ba wannan website ba ko Instagram. Kamar yadda na gaya maka a baya, duk dai abin da za ka sacin a Google, ka tabbatar da ka yi sacin ɗin abin da mutane suka san da shi kuma suna kallon shi. Millions of people a wannan website za ka samu millions of followers, za ka samu kuɗaɗe da dama. Duk wanda yake likin za a ba kuɗinka, ka je ka cire abinka ba tare. Sai dai ina baka shawara ka yi amfani da hacklis.com, shi da yake kyauta ne ba tare da ka saka sun kwabo ba. Daman wannan an yi shi ne ga 'yan kasuwa masu wani feji na business ko kuma masu wani website ko kuma wani channel. Duka ana muka kawo ƙarshen wannan videos. Kafin ka wuce, muna roƙonka da ka yi subscribing, ka danna alaman ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon videos, kuma ka yi comment, ka yi like. Don haka mu haɗu a sabon videos.